kungiyar masu yasar masai na jihar kano shine suka je gidan radio suka ce yanzu ba sa samun aiki mutane ba sa cika masai ba abin da ya bani mamaki ne wannan akara wannan ko ba ta ji ba freedom freedom radio suka ce sau da haka suna kawo kara cewa jama'a sun daina cika shadda saboda haka me yake faruwa to za mu ji bayanin yadda dalilin da ya sa mutane ba sa cika shadda a kan wani kasuwa amina duk wanda ya waye gari yana da zaman lafiya a gidansa a garinsu a yankinsu to yana cikin arziki ba za ka gane zaman lafiya arziki ba ne sai ka kalli halin da ake ciki a sudan wallahi wani ɗalibi da ya zo kwanan nan yana ba mu labarin inda ya tsinci kansa a sudan sai kai masa kuka ta ce gidaje ne ga su nan a buɗe barcik da an gudu makarantu ga su nan a buɗe da an gudu motoci ga su nan a ajiye ba mai hawa wurin cin abinci ga shi nan ba mai cin abincin ya ce da ya taho daga wani gari sai ga ana sauke maza ana cewa mata ne kawai za su shiga yankin maza su koma ya ce shi sai ya sauka sau na ce masa kai ya ana cewa maza su koma kwasa-kwasa ya ce ai ni ne limamin wancan masallacin suka ce to bi ta lungu in ba haka ba za a harbe ka ya ce da ya zo duk gidajen unguwa a buɗe suke ba kowa an gudu an wawashe gidajen ya ce malam nan na ƙara sanin cewa duk mutumin da Allah ya masa arzikin zaman lafiya kada ya lalata shi ka tafi Libya malam ka ga musifar da suka faɗa na rashin zaman lafiya sai da ta kai fa ana sai da mutum ni ma shaida ne an sai da mutum a Libya domin akwai wani dan uwan mu da ya tafi neman kuɗi ni can Libya aka sai da shi ni na biya kuɗin aka muna ciniki a taya a ƙara a taya a ƙara har muka biya kuɗi aka dawo da shi wanda ya je Syria ya ga halin da Syria ta fada manyan makarantu da manyan jami'o'i da manyan gine-gine da an zubar da su wanda ya je Iraki ya ga profesa ya kasa littattafansa a gefen titi ya ciro kwanan rufin gidansa da esin gidansa yana siyawa a gefen titi din ya ci abinci ya san babu musufar da ta kai a ce babu rasa mataki shi sa annabi ya ce man asba aminan za ka kabi wasa da zaman lafiya sai ya ce mu'aqan fi jasadi nan kawai gari lafiyar kalau ba ka da buƙatar zuwa asibiti domin kai kiwon lafiyar ta kama babban al'amari sannan ya ce walahu kutu yaumihi to anan matsalar take kutu yau me kake bukata domin ka rayu kullum wani mutum ya zo min hizba ya ce min malam na zo fatawa na ce Allah ya sa na sani ya ce aiko ka sani na ce me ya ce masara ce kwano biyu da ko ba ka ce wannan fatawa ba ka santa ba na ce ai lalle na san wannan fatawar ya ce to ka san abin da ake ciki malam na ce a ya ce masara yanzu kwano 3000 ce ce fananta 1000 kuma kwanon masara yake isa ta da daddare in yayi ragowa sai mu imami da safi in bai ragowa ba mun cinye shikenan sai ya ce to yanzu ina buƙatar 4000 sau 30 kafin da iya cin abincin dare a gidana 4040 nawa ne kar makala ku ne masu kashe kuɗi nawa eh so to 30 120 120 yake bukata domin ya ciki wani dare kuma abin da yake juya na jarinsa bai wuce 40 ba sai abu na biyu wanda zan rufe da shi kungiyar masu yasan masai na jihar Kano shi da suka je gidan rediyo suka ce yanzu ba sa samun aiki mutane ba sa cika masai ba abin da ya bani mamaki ne wannan akara wannan ko ba ka ji ba freedom freedom rediyo suka ce sau da haka suna kawo kara cewa jama'a sun daina cika shadda saboda haka me yake faruwa to za mu ji bayanin yadda dalilin da ya sa mutane ba sa cika shadda akan wannan